الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما da farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da yake ta bamu rayuwa da lafiya muke ta haɗuwa a cikin munasabobi daban-daban wayanda suke da alaƙa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, wannan taron namu ne yau kusan shine karo na farko wanda aka shirya a wannan gari, a wannan zawiya tamu mai albarka, kuma sai ya zama mun samu tawfiki kamar yadda nake faɗe ɗazu akan cewa mun tsinci dami akala a inda muka samu halartar babban malami kuma jagora a wannan gari, babban na'ibin limamin masallacin Saunawa a Sheikh Malam Gibrima, wanda yake kamar yadda muka sani cewa ba wai idan muna tare da shi anan ba, wato wani bawan Allah ne mukhlisi wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa da tsayawa akan gaskiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan tafarki na manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Malam muna matuƙar godiya sosai, kuma tun daga kan shi wakilin 'yan uwa na wannan gari da 'yan uwa mu da muke zaune a wannan guri da mazanmu da matanmu, gaskiya mun ji daɗi da wannan tashrifi da aka yi mana a wannan guri namu mai albarka. Wannan dalilin ne ma ya sa abubuwan da na tsara zan karanta a nan gurin zan zama na karanta rabi ne, daga ƙarshe sai ya zama mun ba wa malam dama ko da 'yan kalmomi ne ya zama ya albarkace mu a wannan gida namu mai albarka. To kamar yadda muka sani cewa dalilin haɗuwar mu a nan shine mun haɗu ne akan wato iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zama rashin sanin su zai cutar da mutane. Rashin sanin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to zai cutar da mutane. Wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo masallacinsa sai ya tarar da mutane sun kewaye wani mutum suna ta sauraron sa. Sai ya tarar da mutane sun kewaye wani mutum suna ta sauraron sa, sai yake cewa waye wannan? Sai suke ce masa wani mutum ne allama, wato wani mutum ne allama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce menene matakin ilimin nasa kuma me yake karantarwa? Sai suka ce shi wannan mutumin wato yana sanar da mutane ilimin nasaba. Mutum zai zauna shi a karan kansa za a sanar da shi waye babanka, waye kakanka, waye kakan kakanka. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yanzu mutum shi a karan kansa idan bai san wane kakan kakansa ba zai cutar da shi? Suka ce a'a. To shine sai manzo Allah yake cewa ai shi ilimin da ya zama wajibi akan mutum shine wanda idan mutum bai san shi ba, wannan rashin sanin nasa zai iya cutar da shi, zai cutar da addininsa. Saboda haka rashin sanin iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya cutar da al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Wannan dalilin shine yasa idan aka zo wa da mutane wani abu wanda ba haka yake ba a kansu sai su karɓa saboda ba san su ba. Abu na farko da ya kamata mu kalla shine, kafin karanta mana nukuɗa ɗaya kawai da a cikinta za mu fitar da wasu durus wanda ya kamata mu kalla sai mu yi hukunci. Ya kamata sai mu kalli manzon Allah tukunna, sannan kuma mu kalli alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, dukkanin ijma'in malamai kowa ya san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun kafin annabi Adam alaihi salam manzon Allah ya gabata da shi, yana nan a matsayin haske. Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi, kuma babu wata halitta
wacce ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsarki. Shi yasa wata rana wani daga cikin sahabban Imam Ali alaihi salam ya zo ya sami Imam Ali a masallacinsa a Kufa yana rubuta wata aya alqur'ani. Sai Imam Ali sai yake yin murmushi, da yake yin murmushi sai wannan sahabin nasa yake cewa, ya Imam, ya naga ka rubuta aya a cikin alqur'ani kuma kana yin murmushi. Sai Imam Ali yake cewa, mamaki nake yi, matuƙar mamaki nake yi ga wanda ya karanta wannan ayar bai san haƙiƙar abin da wannan ayan take nufi ba. Sai yake cewa, wace aya ce wannan? Sai Imam Ali alaihi salam yake gaya wa manzon Allah, yake gaya wa wannan sahabi nasa cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah, yake cewa Allah maɗaukakin sarki shine hasken sammai da ƙasai. Sai ya ce mathalu nurihi, Allah sai ya ce misalin hasken nasa, sai ce kamishkati, kamar wata taga ce, sai ce wannan tagar to manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Kenan idan kana so ka san Allah, dole ne sai ka leƙa ta tagar Annabi Muhammad. Yace a cikin wannan mishkat din kuma fiha misbah, akwai wata fitila, yace wannan fitilan ni ne. Yace ni ne, saboda haka babu wanda zai haska maka ba wanda zai haska maka Allah da manzon Allah in ba Ali ba. Kamar yadda manzon Allah yake cewa, ya Ali, babu wanda isanka, babu wanda isanni sai kai sai Allah. Hakanan kuma kai babu wanda isanka sai ni sai Allah. Babu kuma wanda ya san Allah sai ni sai kai. Kenan waɗannan dangogin babu wanda zai gaya maka kowa a cikinsu in ba su ba. An fuskanta ai. To saboda haka da Allah maɗaukakin sarki ya so ya gudanar da wannan hasken a duniya ya cika shi, sai ya ƙaddara samar da ɗan adam a duniyan nan baki ɗaya. Sai ya zama manzo sallallahu alaihi wa sallam zai fito ne ta tsatson annabi Adamu alaihi salam. To Allah maɗaukakin sarki sai yake ta bamu labari, ausaf, siffofin hanyar da manzon Allah ya biyo. Wannan hasken ya fi kowanne haske tsarki. Sannan kuma kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Allah sai ya faɗi siffofin iyayen manzon Allah, sai ya ambata su da masu sujjada. Ba mu san wanda ake yi wa sujjada ba in ba Allah ba. Sannan dukkanin dangogin musulmin duk duniyan nan babu wanda yake da ja akan cewa manzon Allah shine tsarkin da ba taɓa samun tsarki irinsa ba. Sannan Alƙur'ani kuma ya gaya mana cewa mushriki najasa ne. Ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun. Yanzu sai mu ɗauko tsarkin da ya fi kowanne tsarki mu ajiye shi a nan, mu ɗauko najasa a nan, sai mu je wajen mantiq. Sai mu ce to menene alaƙar da take tsakanin tsarki da najasa? Malamin mantiq me zai ce da mu? Sai ya ce wannan alaƙar tabayin ne, babu alaƙa. Babu ranar da tsarki zai iya zuwa ya haɗu da najasa. Domin idan abu mai tsarki ne ma idan ya haɗu da najasa yakan zama me? Don haka alaƙar su sunanta tabayin a ƙa'idar mantiq. Saboda haka babu alaƙa tsakanin manzon Allah ya iya zama a cikin mahaifar da take shirka. Ba a taɓa samun wannan ba. Saboda haka shi isa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zama dukkanin iyayensa gabaki ɗaya, da na so in karanto su gaba ɗaya tun daga kan sayyidina Abdullahi hakan annabi Isma'il ɗan annabi Ibrahim, shi kuma annabi Ibrahim ɗin ɗan tarih ba ɗan Azara ba.
Azara a mazhabin Ahlul Bait da ruwaya daga gidan manzon Allah ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Ba shine ba, Tarih shine mahaifin Annabi Ibrahim. A wata ruwayan aka ce shi Tarih shi wan Azara ne. Saboda haka sai ya rasu. Shine mahaifin Annabi Ibrahim ya rasu. Ita kuma shi Annabi Ibrahim yana karami sai shi wannan Azaran sai ya auri mahaifiyarsa. Saboda haka shine zaka ji Alkur'ani yana gaya maka Abuhu Azara. Ai kaga dan gidan kanina, ai ɗana ne ko zai ce min babana. Saboda haka da suka ga cewa tun daga kan Sayyidina Abdullahi har kan Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alayhi salam an fuskanta ko babu wani guri da za a shiga sai aka cillatan sai aka ce to ai shikenan bari mu ɗauko Alkur'ani. Ai yana cewa Abuhu Azara, to ba babansa bane. Kuma idan malamin ka ne faranta ma, ai Alkur'ani shi la yamassuhu illa almutahharun. Idan ka ce me yasa Allah ya tsarkake iyayen manzon Allah gabaki ɗayansu haka, sai mu kawo maka misali da Alkur'ani. Yau Alkur'ani kamar yadda ya bincike yake tabbatarwa cewa yau shekara 1447 da daina saukar wahayi. Shekara 1447 da daina saukar wahayin Alkur'ani. Amma har yau wasali kwaya ɗaya bai taɓa shigowa cikin Alkur'ani wanda baya ciki ba. Alkur'ani baya karɓar abin da baya cikinsa, sannan kuma abin da yake ciki baya fita. Wane ne ya baiwa Alkur'ani irin wannan kariyar? Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To irin wannan inna nahnu nazzalna dhikra din wa inna lahu lahafizun, Allah ba zai iya yin ta a iyayen manzon Allah ba? Ba zai iya yin ta ne a iyayen manzon Allah ba, alhali yana cewa Allahu a'lamu haisu yaj'alu menene ma risalatahu. Akwai risalar da ta fi Annabi Muhammadu? Wannan hasken da Allah yake ta tanadinsa, hasken yake ta tsarkake shi, yake ta tasbihi, yake ta yin tahalili. Mai tambaya ya tambaya cewa da manzon Allah da Sayyida Zahara lokacin da Allah ya halicce su a ƙarƙashin ya ajiye su a matsayin haske, to suna cin abinci? Shine sai manzo Allah yake cewa abin da suke ci shine suna cin tasbihi ne, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Allah kawai suke tsarkakewa a wancan lokacin. To in tsallake, barin ɗauki, na rasa yadda zan taɓo abin, saboda kaga ga mu da babban shehi a kusa da mu, kuma na ce dole zan zubar da abu biyu ne in ɗau ɗaya, in bar duk wannan shimfiɗar da nake yi, in taho kan Sayyidina Abdulmuɗallabi ɗan Hashim. Kowace nukuɗa tana da darasi mai tarin yawa. Shi Abdulmuɗallib ɗin nan shi ne mahaifin Sayyidina Abdullahi. Kuma kamar yadda aka sani zan yi abubuwan a tsatsallake, ko da za a ji na tsatsallake so nake in ɗan yi sauri in ba malam dama. Duk da cewa dama lokacin sallar magariba kamar yadda aka sani yana farawa ne daga gurubi ila nisfin laili. Saboda haka idan wani yanayi ya haifar da lokacin sallah ya shiga ma la ba'as. Shi Sayyidina Abdulmuɗallib ɗan Hashim zan ɗauka daga shi in takaita. Ai a Madina aka haife shi. Lokacin da kasuwanci ya kai mahaifinsa Madina daga Makka, Hashim, aka ce sai ya auri wata mata. Da ya auri wata mata, a daren da ya tare da ita aka samu cikin Sayyidina Abdulmuɗallib, wanda ba sunansa Abdulmuɗallib ba, sunansa Shaibatul Hamd. An fuskanta ai. Saboda haka wannan hasken da yawansu iyayen manzon Allah, idan wannan hasken ya fita daga jikinsu ya koma wani guri, ba sa daɗewa a duniya. Aka ce bayan ita mahaifiyarsa ta samu juna biyunsa, shi kuma mahaifinsa ya rasu. Haka ya taso a Madina, har lokacin da Muɗallib ya je Madinan, shi ma sai ya ga ɗan uwansa sai ya dawo da shi Makka. To su kuma dama mutanen Makka idan suka ga misali an ganka ka zo da mutum, shi ya san ɗan uwansa ne. Saboda haka shi kenan
sai suke ce masa Abdul Muttalib, alhali kuma shi sunansa Shaibatul Hamd. To a wannan lokaci duk na tsallake sai in tafi a gurguje wata nukuda guda ɗaya wadda daga ita zan karkare. Shi bakance abin da ake ce man nuzuri ko yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sunna ce ta iyayen manzon Allah tun asalin asali, kuma dama wata wasila ce ta samun ijaba na duk wani abu da kake so a gurin Allah in yana da girma. To yi bakance ka ce Allah na yi bakance cewa idan ka bani abu kaza to ni kuma zan yi kaza. To ka yi wannan da ikilasi, komai girman bukatar sai Allah ya baka. To saboda haka Sayyidina Abdul Muttalib sai ya kasance a kwanukan farko wani mutum ne shi wanda ba shi da yawan iyali, mahaifin manzon Allah kenan. Ɗansa ɗaya ne wanda ake ce masa Haris, ɗansa ɗaya. Kuma abubuwa da dama waɗanda suke faruwa a gari sun nuna masa cewa wato yawan ‘ya'ya, samun ‘ya'ya wato yana da wani daur na samun izza ga mutum da kuma ba shi kariya daga maƙiya. Ya san wannan. Sannan kuma akwai wasu abubuwan daban waɗanda su Larabawa sukan yi alfahari da ‘ya'ya da yawansu. To a wannan lokacin waɗannan dalilan da ma wasu da ba sai na karanto ba sai suka sa Sayyidina Abdul Muttalib sai bakance akan cewa idan Allah maɗaukacin sarki ya bashi ‘ya'ya suka kai guda 10 maza to zai yanka ɗaya. Duk fa wannan gurin ba shi nake so in faɗa ba, akwai abin da nake so in ɗauko sai mu yi karatun tare da ku. Saboda haka sai ya ce zai yanka ɗaya idan ‘ya'yansa suka kai 10 maza, alhali kuma yanzu ɗansa ɗaya matarsa ɗaya. Saboda haka a wannan lokaci sai ya fara tunanin cewa yanzu ya za a yi. Bayan ya yi wannan, saboda haka sai ya auri wata mata bayan ita Safiya ita ce babar Haris, ɗan nasa guda ɗaya. Saboda haka sai ya auri wata mata ana cewa da ita Fatima bintu Amru. Saboda haka wannan Fatima ɗin ita ce ta haifa masa Talib, ita ce ta haifa masa Zubair, ta haifi Sayyidina Abdullahi salamullahi alaihi. Sannan bayan nan sai ya sake aure wata mata ita ma ana ce mata Hala, ta haifa masa Abdul Ka'aba daga cikin maza, domin ta haifi mata ita ma. Haka dai ya auri mata daban-daban irin babar su Abbasu har babar ma Aba Lahabin, duk dai ya aure ta. A wannan lokacin sai ya zama wato ainihin ‘ya'yayensa sun kai guda 10. Allah ya cika masa wannan bakance da ya yi, in ya samu ‘ya'ya guda 10 zai yanka ɗaya. To a wannan lokacin bayan waɗannan ‘ya'yan nasa sun kai su 10, sai ya zama babu wani misalinsu a cikin karama da kyawu da kamala. Gaba ɗaya ba a taɓa samun wannan ba. Lokacin da waɗannan ‘ya'yan nasa su Sayyidina Abdullahi da ‘yan uwansa idan suka zama suna yin ɗawafi a ɗakin Allah, to gaba ɗaya suna kame idanuwan mutane ne gaba ɗaya. Suna mallakar zukatan mutane. Har wani bawan Allah yana cewa da su ne Allah maɗaukaki, da waɗannan ‘ya'yan na Abdul Muttalib Allah maɗaukacin sarki ya kare maka, da su ne Allah ta'ala ya sharrafa maka. Bayan nan sai Sayyidina Abdul Muttalib wata rana daga cikin ranaku sai ya haɗa ‘ya'yansa guda 10 nan, ya haɗa su ya shirya musu zama. To bayan ya shirya musu zama ɗin, na kusan zuwa inda nake so in zo. Saboda haka sai ya hakaito musu ƙabiyarsa ta bakancen da ya yi wa Allah. Tun da kaga ai tun kafin a haife su da ya yi ko? Sai ya yi musu bayani dalla-dalla, ya ce gashi abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ya musu sharhin sababinsa na dalilin da ya sa ma ya yi wannan bakance. Saboda haka ya ce kuma yanzu wajibi ne a kaina in zartar da abin da na yi bakance.
saboda haka yanzu menene amsar da za ku bani? To sai in ɗan kauce kaɗan, sai mu tafi daidai lokacin da annabi Ismail ɗan gidan annabi Ibrahim, ai kaga annabi ne ko? Shi ma babansa annabi ne. Lokacin da ya ce, ya ɗana inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Me ya ce masa? Ya abati if'al ma tu'mar. Babana aikata kawai abin da aka umarce ka. Kenan irin wannan amsar ba wanda yake bayar da ita in ba annabin Allah ba. Farko ce da ni na ce da su sayyidina Abdullahi annabawa ne. Ai malam, kar ka manta ba ma sayyidina Abdullahi ba. Me za ka ce dangane da ruwayar Imamu Bakir alaihi salam da ya ce inda za a ɗauki imanin duk duniyan nan a sahi a tafi ɗaya, a ɗauki imanin Abu Talib a sa shi a ɗaya tafin, to imanin Abu Talib zai rinjayi menene? Zai rinjayi imanin duniya. Shi kuma me Imamu Sadiq ya faɗa akan shi kuma Sayyidina Abdullahi ya ce yana cikin annabawa da siddiƙai da salihan bayi. Alƙur'ani kuma ya ce wala wannan ne a gurguje. Alƙur'ani kuma ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qassasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Dan haka baka da hujjar da dan na ɗauko Sayyidina Abdullahi na kawo ruwaya na ce annabin Allah ne. Sai in ce to yana cikin wa'anda Allah bai bada labarin su ba, kuma baka da inda za ka yi da ni. Saboda haka suka zo suka ce annabi Ibrahim, annabi Ismail sai ya ce ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Da sannu insha za ka same ni daga cikin masu haƙuri. Wace irin amsa ‘ya'yan Sayyidina Abdul Muttalib suka gaya masa shi ma a daidai nan gurin? Fa ajabuhu kulluhum bi sautin wahidin ala imanin wa fi sidiqin. Saboda haka gabaki ɗayansu sai suka amsa masa da sauti guda ɗaya akan sun yi imani da duk abin da ya faɗa da kuma gazgatawa cewa ka isar da abin da aka ce da kai. Irin wannan abin ya ce ya Ubangiji na yi bakance a gare ka. Daga ƙarshe dai aka zo aka yi duk abubuwan da aka yi irin su wannan ƙuri'a ɗin da duk abubuwan da aka dinga yi ta dinga nuna Sayyidina Abdullahi, a yi wannan ta nuna Sayyidina Abdullahi, a yi ta nuna, daga ƙarshe dai aka zo wannan maganar fansa ɗin da ƙurafa suka yi bayar cewa a dinga kawo raƙumi 10 a sa ya rinjaye a sa, har sai da suka kai raƙuma, nawa? Suka kai raƙuma 100. Sannan mutane suna ta murna, suna ta farin ciki, amma shi Sayyidina Abdullahi ce ai idan ya haka bai Ubangiji adalci ba. Lokacin da ake ta yi wa raƙuma yana rinjaya, sai yake raƙuma suna rinjayar ɗansa, ka gani, amma yanzu ga shi raƙuma sun rinjaye ɗansa, ya ce sai an daɗa sakewa. Sai da fa da aka daɗa sakewa sannan ya yarda cewa Allah ya yarda da wannan abu. Wayannan fa su ne iyayen manzon Allah a gurguje a tsallaki. Sannan wane ne yake da siffa irin siffar da idan wani abu ya faru a duniya babu mutumin da ake komawa ya zama mai ceto sai su kuma ya cece su? Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da al'ummar da ya saukar musu jini da kwarkwata da waye da waye, wajen wa suka taho? Wajen ayatin mufassalat. Wajen wa suka taho? Wajen annabi. Yayi addu'a Allah ya yi. Amma Sayyidina Abdul Muttalib an yi lokacin da aka rasa ruwa gaba ɗaya, aka shiga wani mugun yanayi da ake ciki, an fuskanta a yi. Daga ƙarshe shi ne wanda ya addu'a Allah maɗaukakin sarki, yana kammala addu'a ko kafin ya gama Allah ya ce ko iska ta nan da nan Allah ya yi wa al'umma ɗin halin da suke ciki. To daga ƙarshe ba zan ce komai akan Sayyida Amina ba, saboda ita wannan uwa ce wadda kamar yadda aka sani cewa ita ma dangananta dama sun haɗu da iyayen manzon Allah ɗin ma, kuma wata baiwar Allah ce wadda aka ce duk duniyan nan ba a taɓa yin mace irinta ba, saboda ba a taɓa yin mutumin da shi mutum ne amma bai gama yin kama da mutane ba sai da Amina.
ita mutum ce amma kamanninta gaba ɗaya ba irin na mutane ba ne, saboda bala'in kyawunta da kamalarta. Kamar yadda na sa muka wancan ruwayan da aka ce mata guda hudu a duniya sun samu kamala, aka ce Sayyida Fatima, Sayyida Khadija, Maryam, Asiya sun samu kamala su hudu. Me yasa a nan gurin ba a ce Sayyida Amina ba? To ba ta da kini ne, ba ta da kini, ba ta da. Yanzu kai kana iya ɗauko wani mutum a duniya ka sa shi a mizani, kana iya ɗauko wata mace a duniya ka sa ta a mizani, ka ɗauko Sayyida Amina ka ce za ka sa ta? Ba ta da ma'auni ne, hisa ita kawai shiru. Ita Sayyida Amina kawai shiru. Ka gani? To duk dai kawai Allah ta'ala bari takaita malam saboda ya zama na yi abin da ya dace. Muna tare da shehunanmu, akwai Ustaz Malam Ibrahim Abdullahi wanda yake jagora a wurinmu kuma malaminmu, sannan kuma ga babban bakonmu da muke tare da shi a wannan takrimi. Gaskiya mun ji daɗi sosai kuma an yi mana bazato gaskiya. Ba abin da yake haifar da wannan illa tsananin soyayya da kuma cinye jarrabawa da tsayawa kan gaskiya. Wallahi wannan shi ya kai ga bawan Allah nan ga iya ma zuwa wannan mahallin namu. Na mun san cikakken masoyi ne kuma yana ba mu gudunmawa sosai kwarai da gaske. Saboda haka yanzu da sunan Allah zan gabatar da malam dan ya albarkace ba a wannan makaranta tamu mai albarka. Safin tasowar malam mu yi salati ga manzo da iyalan gidansa bi a'lal aswat. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadaran manyan jagorori na wannan zawiya mai albarka, hadaran iyaye da 'yan uwana almajirai da muka haɗu a wannan munasaba mafi girma cikin munasaboba na addinin musulunci, munasaba ta tunawa da iyaye mafiya daraja da ɗaukakar matsayi, iyayen abin tinƙahon talikai, dawwamammen haske sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ake ce wato ko na yi karamci, ina ji kamar haka ne da na zo, na ji kunya ƙwarai da gaske. Ai abin da zuciyata take ta gaya min shi ne, mutane suna cikin saɓon Allah, mutane suna cikin saɓon Allah, saboda na san wannan sanarwar ta shiga duniya, kuma mutanen garin Dawaki ba maganan 100,000 ake ba, amma kuma aka rasa waɗanda za su zo su halarci wannan munasabar don yi wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama halacci sai mu. To wannan abin a tausaya wa al'ummar da ake rayuwa a cikinta. Wallahi akwai matsala. Ba zan shiga cikin wannan maganan da kyau ba, amma dai akwai matsala sosai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gajiyawarmu. Maulana ya yi jawabai na ilimi wanda irin waɗannan makarantun aka rasa, shi yasa abubuwa suke ta taɓarɓarewa. Duk abin da Maulana ya karanto mana nan wurin za ka ga karatu ne wanda malamai na Allah su suka tabbatar da shi. Wallahi babu nuƙudar da ya faɗa wacce idan aka tsiye ni ba zan nuna inda jagororinmu na ɗariƙa suka faɗi wannan maganganun wurare da yawa ba. Tun daga maganansa na cewa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu wa alaihi salam haske ne. Wannan hasken ba haske ne da za ka ce wannan daban wannan daban ba.
haske ne ƙwara ɗaya. Wannan hasken Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma yadda malam ya kawo, kuma ba su taɓa rabuwa ba. Ko da ka ga sun rabu, ɗaya ya fito a Saidi Abdullahi, ɗaya ya fito a Abu Talib, akwai wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin haka. Hikiman kuwa shi ne samar da wannan zuriya mafi tsarki ɗin, wadda shi ma nan ba na so in ja da yawa, amma yake na ga ana live, saboda la'alla wani batijjanen ya gani, saboda an takura tunaninmu. Akwai sharhin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi wa Hamziya. Akwai wani baiti da yake Imam al-Busiri yake cewa wa bi raihanatayn ɗibihuma minka alladhi awda'athuma az-zahra'u. A cikin wannan ya fitar da karatukan nan sosai da sosai. Yadda malam ya kawo mana, wallahi haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kawo. Sannan Maulana ya gaya mana wasu jawabai masu girma akan iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda wallahi wannan maganar ma haka take, annabawan Allah ne. Wannan maganar ta malam, wallahi al'azim, Shehu radiyallahu anhu ya kawo a tafsirin fi Riyadut Tafsir. Wallahi. Sannan akwai wata gaba ita ma da Maulana ya faɗa, da Allah na manta ta, ita ma na san akwai ta. Duka dai maganganun da ya yi, wallahi al'azim, su ne manhajin magabatanmu. Yasa nake faɗar wata magana, an riga da an cutar da mutane ne. In dai ba za ka yi karatu da kyau ba, to dole ka halaka. Shi karatu ba a farawa a daina. To, abin da na sani ne, wannan manhajin, Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai taɓa saɓawa wannan manhajin na Shi'a ba. Shehu radiyallahu anhu bai taɓa saɓawa wannan manhajin na Shi'a ba. Illar da mutane suke yi shi ne rashin adalci. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce a yi adalci, i'dilu wa aqrabu littaqwa. To illan shi ne, wai dole sai an bi waɗanda ba komai bane ba in banda ciko a cikin addini, an yi musu yadda suke so. Shi ne ta yadda za ka zo ka riga fashin matsayi kana ba wanda bai cancanta ba. A ina ake yin haka in ba a al'ummar da aka lalata mata tunani ba? A nan ne kawai muke ganin ana fashin matsayi, a ce lallai matsayin wane ba shi ne na wane ba, wane shi ne mai shi. Allah ya yi tsarinsa, ka ce kai ba haka ba ne ba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wannan manhajin na Ahlul Baiti manhaji ne wanda duk duniya, duk wani malami na Allah, to manhajinsa kenan. Bai taɓa saɓawa akan haka ba. In ka ga an kawo ma maganar wani malami ya saɓa, to la'alla ya ji tsoron mutuwa ne ya faɗi ba haka ba, ko kuma ya bi son zuciyansa ne. Kuma kamar yadda na kawo a reference a cikin littafin sharhin Shehu Tijjani, haka Shehu radiyallahu anhu, idan ka riga ganin baitocinsa, ban taɓa gani yadda ya ƙaddamar da wani akan tsokan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba. Bai taɓa ba Shehu radiyallahu anhu. Wannan kuma ƙa'ida ce ta malaman Arabiya da suke cewa ba su ba. Akwai Hariri ya kawo cikin makama, yana cewa alfadlu lil mutaqaddim. Falala tana ga wanda ya riga ya ne. Duk inda kaga an gabatar da wani a farko, to ana nufin falalar shine mafi falala kafin abin da zai biyo baya. Ba a taɓa saɓawa ba wannan, har Qur'ani baya saɓawa, kamar yadda muka sani. Shi yasa za ka ga
Shehu radiyallahu anhu idan yana kawo zirin mazaje, yana kawo, ina ce mazaje ina nufin ba da kalmar maza namiji ba, a wannan addinin to za ka ga sai ya gabatar da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da duk wanda ya fi kusanci da shi a jini, sai ya kawo wanda ba shi ba. Wannan kuma shine hanyar da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗora al'ummarsa a kai. Amma daga baya an zo an yi abin da aka yi, an rikita tarihi, wanda kuma ya bayar da ya zama shubha ma al'umma. Wani ba yadda zai yi rangwamen fahimta, ya sa ba zai iya ya gane wannan ba. Ina ƙara faɗar wata magana muhimmiya wacce a kanta nake, kuma na yi imani da ita 100% cewa duk wanda ya ziga Batijjani ya kafurta ɗan Shi'a da safe, wallahi azim kafin yamma sai ya sa ya kafurta kansa. Wannan ƙa'idar ba za ta taɓa saɓawa ba, saboda mu dai manhajin magabatanmu da muka gani shine wannan manhajin dai ba taɓa saɓawa ba. Zan rufe da wannan kalmar akan munasaban da ake na iyayen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Maulam ya kawo mana cewa sun kasance suna bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin, cewa babu yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan abin ka tuhumi iyayen wanda aka faɗi wannan maganan a kansa ka zauna lafiya. Ɗaya cikin manyan bayan Allah ya taɓa riskar wasu suna hiwar akan hadisin amatar da an takuna ummuka haisu kanat ummi, ko inna abi wa abaka, wannan hadisin suna ta yi to shi ma a matsayinsa ya wannan magana, sai ce sun ƙi su daina, sai ce ga wani hadisin kuma na ga ba ku kawo shi ba har yanzu. Suka ce wannan hadisi ne, sai ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kaga wannan a ɗaya matsayin ne, wanda yake ganin ma a'a tunda addinin musulunci yana da saɓani, ko ba haka ba, zai iya yiwuwa in saba wannan ma ya saba, har ma ka'ida ce usuliyya ko al-ikhtilafu fil ra'ayi la yufsidu min al-wuddi qadiyya, akwai wannan. To shi a matsayinsa sai ya raba musu rigiman ma, to ka ɗauka ba annabawa bane, wanda mu a wurinmu annabawa ne, sai ya raba musu rigima da wannan maganar. Ya ce ga wani hadisin kuma wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, ba shikenan ba rigima ta gare? Sai kuma kowa ya duru ya kasa amsa. To da haka wannan shubuhohi ne da aka shigo da mutane su saboda a raba su da ainihin koyarwar addinin musulunci, a wato koyarwa wacce take tsantsar biyayya ga aljanabu tahir sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye mana imanin mu, ya zama mun dake, ya zama uwa da jarumta irin ta Imam Hussein da tabbata gare mu har ƙarshen numfashinmu a wannan rayuwa. Shi ne mun san za mu je wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a matsayin sanyin idaniya gare shi. Amma idan muna tsoron mutuwa ko muna tsoron surutun mutane, to sai mu ta ɓoye-ɓoye, ba ma so a ganmu muna kaza, irin wannan munasaba mu ta ɓoye-ɓoye, ko Allah ya dacar da mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.